adam, kaga dan adam mai wuyar rayuwa. A san mutanen nan sun tafiya. Rayuwa ya za a yi dan adam, yanzu ya za a yi. Gara ka gana hali dan adam, dan duniya ita ce budurwa. Ya kwariya, kaga wannan na ci ni kadai. Shi ne zan san cewa na ci wani abu. Ƙur'ani matan nan ta iya ɗan wake. Wai! An can kaman habu. Ƙur'ani Allah shi ne. Mun taɓa haɗuwa a wani biki. Wallahi faranti biya ta da. Ya zo man illa. Kai, abu murwaci ya ɗau abincin ta yata. Yau dama ba ku sali shi ba? A'a, wanda ba a sali haduwa. An gane ba ne to ai. Yanzu haka ina nan a gurin studio ne, na zo gurin auta ne, amma yanzu ka jira ne yanzu nan zan dawo insha Allah. Kai maza ya labari? Baba. Ya aka yi ne? Ya ne? Ko kun gama auta da Allah? Ga ya can gurin zaune. Kai celebrity ya labari ne? Kai. Abu. Wallahi ga maka tun safa fa ina nan gurin na zo na yi bacci. In gaya ma. Iye gari fa. Labari ne. Kai lafiya lau. Ka ta bacci ko ba? Kai ina abinci. Mun mutu. Ai na fi ka zuci. Gaya ma tun safe ko kari. Wallahi nake gaya ma baya da mutunci ne ko kaɗan game da abinci wannan mutum. Mu za mu yi magani. Ka gan shi yasa in ya zo ya zauna shi kaɗai ne a wurin ba. Shi yanzu za mu yi magani shi mu shiga ciki. Allah ko baba? A'a ba. Kai ma. Allah haka zamu. Ha na. Ka kira Jafar dan gida Azari. Na gane da ya sa ni. Ni za ku yana hankali ba sai ina jin ni ma ayyun wanda ta nan ce ba. Su ne ka sama ka sashe. Wakan ya yi ba. An zuwa. Ya dace.